Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da kai a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna Umari Tech TV. Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da ake samu a update ɗin da kamfanin WhatsApp suka yi na ɗora manhajar channel a cikin WhatsApp. To mutane da yawa wasu sun ji daɗin wannan update da WhatsApp suka yi, wasu kuma ba su ji daɗin wannan update da suka yi ba na ɗora wannan channel da suka yi a cikin manhajar WhatsApp. Babban rashin jin daɗin shine saboda in kai updating na WhatsApp naka, kai shiga za ka ga an ɗora channel ɗin, kai following za ka ga channel ɗin ta bi duk channel ɗin da ka bi za ka ga ta hau. Sannan status ɗinka za ka ga maimakon da yana tsaye, za ka ga ya koma kuma yanzu a kwance yake abun nan ba a tsaye ba. To wasu da yawa gaskiya ba su ji daɗin wannan updating da WhatsApp suka yi ba. Kuma bacin nan again za ka ga a da normal in kai status, za ka yi status, za a ga abin da kai status ɗin a lokacin. Ka gan kamar ɗan kasuwa ne kai, za ka yi status ɗin abin da zai janyo customer. Zai janyo hankalin customer har ya samu damar buɗe status ɗinka. Amma ya kasance wannan channel ɗin da YouTube da WhatsApp suka ɗora, ya kasance ba za a iya ganin me kai status ba, sai dai a ga hoton da ka ɗora a kan DP na WhatsApp naka maimakon a ga status. In kuka lura yanzu duk wa'annan gashi nan ba za mu ga me suka yi status ba, sai dai profile picture nasu kaɗai za mu iya gani. To wannan bidiyo ɗaya za mu nuna maku yanda WhatsApp ɗinku, status WhatsApp ɗinku zai koma daidai kamar na da. Zai koma a tsaye kuma ya kasance za ku iya ganin abin da mutum ya status maimakon profile picture nasa. A gurguje mu shiga aikin. Yanda za ka yi, duk channel ɗin da ka riga kai following sai ka shiga kai unfollowing nata. Duk channel ɗin da kai following sai ka fita kai unfollowing nata. Duk channel ɗin da kai following ya kai unfollowing. Gashi nan muna unfollowing na channel ɗin da muka following, za mu yi unfollowing. Gashi nan. To, yawa gashi mun gama unfollowing. Kaga status ɗin ya koma tsaye kamar na da, kamar na tsohon WhatsApp. Kun gani? Yawa. Kuma in kuka lura yanzu ya koma maimakon mu ga profile picture na mutum, za mu fara ganin abin da kai status firstly kafin profile picture naka. Kun gani? Kun gani? To abin da za ku kenan WhatsApp ɗinku ya koma, status WhatsApp naku ya koma na ainihin na da. Yawa. Bacin nan kuma in kuna so ku ci gaba da kallon channel ɗin, ko da wai channel tana posting ɗin abin da yake burge ku, to abin da za ku yi ku dinga ganin posting ɗin nata. In kamar yanzu wannan ce channel ɗin ta Brother Shagi ɗin na misali, sai ka shige ta. In ka shiga ko da ba kai following ba, za ka dinga ganin duk wani update da suka saki. Yawa gashi nan, duk wani update da suka saki za ka dinga gani. Ba wai dole sai ka yi following ba. Kuma ga status ɗinka ya koma ainihin na da. Yawa. In wannan bidiyon da muka ya burge ku, ku yi mana subscribe, ku like, haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Ni ne naku Umari Tech TV.